takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Barkanku da zuwa kuma barkanku da dawowa, wato Kichima Vibes. Idan kai sabon zuwa ne ka manta ka saboda mana subscribe ka like wannan video. Kai tsaye wasan sallar da Rahama Sadau ta yi a garin Kaduna a yayin yadda ta fito a actress in India, yadda ta performing a India. Bari mu je ku kalla, ka kuma manta ku saboda mana subscribe ku like wannan video, ku sharing yadda Rahama Sadau ta fito a yar India. Kuna tare da Kichima Vibes, ku subscribe ku like yanda ya kasance kenan wasan sallar Rahama Sadau a garin Kaduna bayan fim ɗin Hindiyan da ta yi guda biyu. Ka kuma manta ku mana subscribe ku like wannan bidiyon. Bari mu bakku da Rahama Sadau, sarauniyar 'yan rawan arewacin Najeriya.